karkiya da masoyin ki to ki saurara karkiyar da masoyin ki dan akwai kura jama'a assalamu alaikum a yau zamu kawo muku ci gaban littafin nan naku mai suna ta cuce ku danna mana subscribe kana ku danna kararrawar kadawa a wannan tashar tamu mai suna gidan littafi tv wannan tashar dai ta kawo muku littattafai da dama na Abdul Aziz Sani Madakin Gini wanda ya hada da takobin ajili Sefil Maut Mautin Shajara Darar Makiya Dukunzuma Jarumi Uzairu Taskar Tsafi Mulkin Adalci kai da dai sauransu tsayawa na gama zayyano muku duk littattafan da wannan tashar taku mai suna gidan littafi tv ta kawo muku abu ne ba karami ba ku biyo mu a wannan littafin mai suna ta cuce ni jama'a assalamu alaikum a yau muke kawo muku sabon littafi mai suna ta cuce ni idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu mai suna gidan littafi tv ka danna mana subscribing kana ka danna kararrawar kadawa sannan ka yi mana liking da comment domin cin gyara ko korafi sannan ka yi mana sharing WhatsApp Facebook da dai duk shauran social media yanzu zamu shiga cikin wannan littafin mai suna ta cuce ni Shinfida nazifiye kwakwarar ajiyar zuciya lokacin da abokin sa Nafi'u ya kawo ƙarshen labarin dalilin da yasa aka kawo shi gidan yari wato kurkuku ai kai laifin Nafi'u kuma sannan ai kai laifin ka ne ma Nafi'u zuwan ka nan kai ka jawo wa kanka ba kamar ni da tsautsayi ya afkawa ba ya dan tsagaita yana nazarin dan tsukakken ɗakin da suke ciki su biyu cikin jiran hukuncin kisa jibi ɗakin ba shi da fadi sosai haka ma tsawo kwatankwacin fadin sa da tsawon duk kusan ɗaya ne domin ba zai wuce taku kafa uku ba idan mutum na da tsawon kafa 50 a ma'auni sai dai ya kwana a zaune kuma kafa a harde kofar shigowa ɗakin kuwa an yi ta ne da wani irin narkakken bakin karfe rodi kuma mai kauri karya shi zai zama tashin hankali wajen sadaukan da suka kai 50 bugu da ƙari an rufe da wasu irin gabza-gabzan mukullai masu nauyin gaske Nafi'u ya sunkuyar da kai cikin zargin kansa da nadama ganin kallon da Nazifi ke yi masa yayi yawa gaskiya laifin da nayi Nazifi laifi ne da ya cancanci a kashe ni ba shakka don kuwa ni ma na kashe mutum kuma ina sane ya cire kai ya dubi Nazifi zan so jin naka laifin ko jirgin mu ɗaya ne Nazifi ya girgiza kai cikin murmushin karfin hali sannan ya ce hanyar jirgi daban ta mota da fan Nafi'u ko alama abin da ya kawo ni nan bai yi kama da wanda ya kawo ka ba abin da zai baka mamaki shine laifina bai wuce tara ko daurin kwanaki ba a takaice Nafi'u ni soyayya ce nayi ta tsawon shekaru biyu a cikin wayar sadarwa wato salula a ƙarshen shekara ta biyun ne abin ya faru da mamaki Nafi'u ya dube shi ya motsa baki da zumbur sannan ya yi magana sai Nazifi ya ɗaga masa hannu tsaya ka ji yadda abin ya kaya to wannan dai littafin mai suna ta cuce mu ta cuce ni za ku ji yanda wannan abin ya afku da ga Nazifi tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe wanda suka share tsawon shekara biyu suna soyayya a waya da matar da bai san ta ba bai taɓa ganin ta ba kuma sannan a ƙarshe ranar da suka haɗu ya zamana an yanke mai hukuncin kisa jibi ku biyo mu a wannan littafin
wanda sunansa ta cuce ni a wannan tashar tamu mai suna gidan littafi TV. Ku danna mana subscribing kana ku danna kararrawar kadawa ta inda zamu inga kawo muku shirye-shiryen mu. Allah kai dubun-dubun salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka samu ziyarci Annabi, Allah ka kashe mu muna son Annabi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Shahararrar tashakku da take YouTube channel mai suna Gidan Littafi TV tana kawo muku littattafai da dama na yaki na Abdul Aziz Sani Madakin Gini, wanda ya hada da bakin yamutse complete dinsa, sannan ya kawo muku dajin shi Kanil Azmal shima complete, sannan yaro Shubairu da yaworo Zulman shima complete, sannan ya kawo muku birnin Nuril Kalbi shima complete. Wannan tashar ta shahara wajen kawo muku dadadin labarai kala-kala, sannan ta kawo muku tsibirin rayuwa shima complete dinsa, sannan ta kawo muku shahararren littafin nan Taskar Tsafi shima complete, sannan Mulkin Adalci, sannan Sarki Kamzal, duk littattafan nan na Abdul Aziz Sani Madakin Gini, sannan ta kawo muku Sansanin Azaba, sannan ta kawo muku Sarki Aryan, duk shahararren marubucin nan Abdul Aziz Sani Madakin Gini ne ya kawo muku wa'annan littattafan, sannan ta kawo muku Karagal Mulki, Bakin Gamo, duk na Abdul Aziz Sani Madakin Gini, ga wani kuma Jarimi Huzairu, duk wannan shahararren marubucin. Wannan tashar mai suna Gidan Littafi TV ta takarkare za ta kawo muku kowane littafi na Abdul Aziz Sani Madakin Gini tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sannan wannan shahararren tashar taku za ta dinga kawo muku labarai na duniya da dadada waɗanda suka shafi Hollywood da sauransu, sannan Nobel kala-kala na soyayya, na yaƙi, na bajinta, duk a wannan shahararren tashar taku mai suna Gidan Littafi TV. Mun gode, sai an ji mun ku. Ku danna subscribing, sannan ku danna kararrawar kadawa, sannan ku yi mana comment domin cin gyara ko korafi ko yabawa. Allah kai dubun-dubun salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.